soyayya da kai zan yi nuni za kallazi a bar so da kauna cikin zuciya in na samu na fi sani dai na gama da kauna in na samu za kallazi na gudu na cika muradina kyakkyawa mai kyawun hali ke zan yabawa tafiya a sanna gari sai wayewa idan ba da ke ba soyayyar ba na iyawa butulci a ƙarshe ba na so kayo mini a ƙauna kalamai na so in an same ka an zo ƙurewa furci na kauna na bisa dole ne sallamawa sanin kanka ne san masanin su yana ɗeba kewa hakan haka ne amma zan so ki damƙe